Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Jama'a wato especially 'yan Najeriya, ina so in ɗan muku wani ɗan faɗakarwa ko kuma wani ɗan jawabi akan wannan cutar da kuka jahilta. Wato ni yanzu ina muku magana ne direct daga cikin ƙasar Italiya, wanda kuma ka kumanta suna na Habib Abubakar, wanda aka fi sani da Habibu Passay. Jama'a kun ga nan, ku gani, kun ga street ne nan ba kowa. Wallahi tallahi jama'a ta 'yan Najeriya, ina so in gaya muku, wallahi wannan cutar da kuke gani wallahi gaskiya ce. Kuma kuna cewa wai ko tura ne suka je suka kirkiro ta ko su ne, amma yanzu wallahi live abin ya shafe su. Saboda me? Saboda dan Allah dan annabi kun gani kowa yana gida, kun ga ba wai zance, ina gaya muku ne abubuwan da ke faruwa ne live. In kuka ga mota ta fito, to ku tabbatar da cewa akwai wani important abu da za su je su. Saboda haka dan Allah dan annabi 'yan uwana, a tsaya a gida, a daina yawan cuɗanya da mutane, a daina yawan shiga tararruka, saboda shine kawai duk abin da magabatanmu suka faɗa, wato ko kuma likitocinmu suka ba mu shawarwari a kai, ya kamata mu yi amfani da wannan shawarwarin da suka ba mu, saboda mu zauna lafiya. Kuma mu ba ma son cewa, duk da mu muna cikin Italiya, ba ma so mu ga cewa wannan annobar ta sauka a ƙasashenmu, wato ƙasashen Afirka. To amma yanzu jama'a babu yanda za mu yi, muna ganin abin ya fara tsamari a ƙasashen Afirka. To ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya tsare dukkan musulmi, Allah ya tsare kowa akan wannan larurar da Allah ya kawo ta, wannan annobar. Saboda wannan annoba gaskiya ce jama'a. Dan Allah dan annabi ku zauna a gida, dan Allah dan annabi a daina shiga cikin yawan hargitsi ko kuma taro. To ina wa kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.